Ma lolo, Yesu Alino. Kai da kake wucewa kullum da wani kamar wani ma ka wuce mai ga kai kana ta hauka. To me ba zai faru ba saboda Allah. Aka ake so a gamu. Wai ka duba na je gidan mai ma da nan mai kansa. Saboda Allah. Kaga san farashin man nan da ba haka bane. To abun yanzu ya wuce misiyari ya kawo mahalaka wai ka duba da kudin kama da kudin sai ka dinga gidan mai. Gida zaka kai ta gaba ka. To ya zai ya. Yaya kuma? Ya ake ciki? Maganar kasa. Kasa ta dagule. Ta Fi sabilillahi. A ce babban kasa kamar Najeriya. dan uwa. Ana rayuwar kashin dankali. Na sama ya take na kasa. Ka gani? Fi sabilillahi. Mu dai babu abin da zamu ce. Ina za a gan mu? Sai dai mu ce ubangiji Allah ya kau mana gyara To a amin Amin. Najeriya. A tausaya ma juna. Tun da dai aka ake tsarin ka ganin mu bari in je ba ka da. Ma lolo, ko ka sai da ta ka sai keke. Ba dole ne ba rayuwa. Allah ya mana maganin matsala da damuwa shugabanninmu Allah ya sa su ji tausayin mu